wani gari da ke jahar Yobe suka gabatar da sallah domin addu'o'in neman saukin tsadar rayuwa da ake ciki. Kun ga hotunonin kamar haka. Yanzu aka sako su da cewa sun yi sallah, sun yi addu'o'i, suna neman gafara da Allah, neman sauki Allah ya kawo saukin wannan tsadar rayuwa. Wannan tsadar rayuwa da ake gani ko ina ne a cikin Najeriya, ba ma waje daya ko jiha daya ba, duk wanda yake cikin wannan kasa ya san abubuwan da ake fuskanta. Abubuwa da dama tsadar rayuwa ta kai mu mutane inda ba a yi zato cewa za ta kai ba. Da yan kasuwa, da manoma, kowa da su shugabannin, da waɗanda su da shugabannin dan suna biya makantu bukatu, suna samun biyan bukatar su, yasa ba su damu ba. Amma talakawa su suke fuskanta waɗannan abubuwa. Ya kamata dan yanzu babu abin da za a ce domin cewa shugabanni ya kamata su duba. Wannan ya wuce zaton mu, sai dai a kai kuka ga Allah, a nemi gafara ga Allah, a nemi sauki ga Allah a duk lokacin da aka yi addu'a. Akai sallah, Allah ya kawo muna saukin waɗannan abubuwa. Ayi addu'a dan abin gaskiya yadda rayuwa take zuwa yanzu. Mutane da yawa suna kuka sosai cewa wannan tsadar rayuwa gaskiya ta yi yawa. Idan aka ci gaba da wannan tsadar rayuwa, ba su san halin da za su tsinta kansu ba. Shi yasa mutanen Yobe suka je akai addu'a, akai sallah, akai addu'a, suka kai kukansu ga Allah ya kawo musu saukin waɗannan abubuwa. Kuma gaskiya ya kamata duk jiha akai kuka ga Allah, a ce ayi addu'a